La, ke kuciya ce? Tantabara. Tantabara ce? Ana ruwa kenan shi yasa na ganki anan. Ban sani ba dai na dai ga wandonka a jike. To ke, me kike a kofar gidan masu kuɗi? Ba dai ku bane ai ko? Ni takari ne a unguwar. Na ga alama. To ke, kin zo neman saurayi ne ko karuwi? Babanka za ka ban sai ka zaɓa wanne ne daga ciki karuwin ko saurayi. Ka ki ɓace babana kuɗin shi wallahi. Au yana da shi na ga ka sa gwanjo? To amma dai, ke ba juya ba ce wa ku? Mu gwada? Ni ba dan iska ba ne. Au iska na da ɗada ma? Yau na shige su. Na sani ko iska ce ta ƙwari na. To ke, kina da mota ko kuma ta sojoji sojan kafa ce ki? Kuji bala'i. Sai yada nake takawa kamar kai. Kamar ni? To shi kenan. Zo mu tafi bariki. Wallahi a can aka rene ni na ma dawo. Kin dawo? Ni kuma zan tafi. Sai dai kana son horo? Horo a bariki? Ai bi dan pin. Ba zan zama dan iska ba wallahi. Kada iskanci da daɗi? Kuji shagge. An haife ka ai. Da kyau Zara. Ba a gaya wa